Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Yanzu za ku ji kanan labarin da yake tafi da mu akan 'yan ta'adda na ƙasar Nijar. A cikin 'yan kwanakin nan an ci gaba da samun hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wasu yankuna na yammaci da kudu maso yammacin Nijar, musamman a yankunan da ke kusa da iyakokin Mali da Burkina Faso. Rahotanni sun nuna cewa an kai hare-hare kan sansanonin jami'an tsaro da wasu ƙauyuka, lamarin da ya yi sanadiyar asarar rayuka kuma ya tilasta wasu mazauna yankunan barin gidajensu domin tsira. Gwamnatin Nijar ta ce tana ci gaba da tura ƙarin jami'an tsaro da kayan aiki zuwa yankuna da abin da ke shafa a domin ƙarfafa tsaro da daƙile ayyukan masu tayar da hankali akan wannan lokaci. Jami'ai sun ce ana gudanar da sumame da sintiri a yankunan da ke ganin suna da haɗari, sai dai duk waɗannan matakai ƙalubalen tsaro na ci gaba da kasancewa saboda faɗin yankunan da ke fama da rikice-rikice da kuma motsin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai akan iyakoki. Ƙungiyoyin agaji sun kuma yi gargaɗin cewa dubban mutane na ci gaba da buƙatar tallafin abinci da matsuguni da kula da lafiya sakamakon tashe-tashen hankula. Kada ka bari ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun dora wannan tasha ta mu da suna Arewa Times. Kada ka bari ka danna like bidiyo sannan inda dama ka gani share ɗinsu da share da kuma sa gode. A ranar 18 ga watan sun An ji karar harbe-harbe da fashe-fashe na tsawon lokaci yayin da dakarun tsaro suka yi artabu da mahara. Sojoji 11 fararen hula sun rasa rayukansu a wannan lokaci. An kashe mahara 22 a lokacin artabun, an kuma kama kusan mutum 20 da ake zargi tare da kwace makamai da alburusai. Rahotanni sun nuna cewa kungiyar JNIM mai alaka da Al-Qaida ta dauki alhakin harin. Wannan shine karo na biyu a wannan shekarar da aka kai hari kan wannan filin jirgin, abin da ke nuna cewa matsalar tsaro a yankin Sahel na ci gaba da tsananta. Bayan harin, jami'an tsaro sun ƙara tsaurara bincike a birnin yayin da aka ci gaba da sintiri domin hana sake hare-hare. Duk da harin, an samar da filin jirgi ya koma aiki bayan an tabbatar da tsaro. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Times. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo. Mun gode. Bisa ga wannan rahotanni, hukumomi da kafofin watsa labarai, maharan sun iso ne da yamma inda suka kai farmaki a lokaci guda kan sansanin soji da ke kusa da filin jirgin sama da kuma wasu wuraren tsaro. Sun yi amfani da manyan bindigogi da kuma makaman harba rokoki, lamarin da ya haddasa musayar wuta mai tsanani tsakanin su da jami'an tsaro. Dakarun tsaron Nijar sun mayar da martani cikin gaggawa tare da samun ƙarin taimako daga wasu rundunoni. Bayan sa'o'i na artabu da jami'an tsaro sun sanar da cewa sun fatattaki maharan tare da kashe da dama daga cikinsu, yayin da wasu suka tsere. An tsaurara matakan tsaro a birnin Yamai da muhimmin wurare. An gudanar da bincike domin gano da akwai wasu masu taimakawa maharan daga cikin gida. An ƙara sintiri akan manyan hanyoyi da kuma yunkurin daƙile iyakoki. Masana harkokin tsaro sun ce irin waɗannan hare-hare na nuna cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai har yanzu suna da ikon kai hare-hare kan manyan wurare duk da matsin lambar da sojoji ke yi a kansu. Sai dai ba a tabbatar da cikakkun bayanai kan yadda maharan suka tsara harin ko adadin waɗanda suka tsere ba, saboda bincike yana da ci gaba. Kada ka manta ka danna subscribe kuma kana tashar ta mai albarka mai suna Arewa Times. Ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.